Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan WhatsApp da Instagram da Facebook ya daina aiki a Najeriya. Kamar yadda a yanzu nan mai sauraro, idan har ka shiga WhatsApp ɗinka ko kuma Facebook ko kuma Instagram ba za ka ga yana aiki ba. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yanzu nan 'yan Najeriya suka shiga cikin wani mawuyacin hali. Akan kowa ya shiga Facebook ko kuma Instagram ya ƙi buɗewa, domin kuwa za ka ga cewa in dai za ka shiga ba za ka ga yana aiki ba. Kamar yadda mai sauraro in har ma baka shiga naka ba, yanzu to ka shiga, za ka ga cewa Instagram ɗinka baya aiki, haka ma WhatsApp ɗinka baya aiki, haka ma Facebook a yanzu haka baya aiki a Najeriya. Babu shakka wannan matsalar ta yi matuƙar girgiza mutane, domin kuwa ba a taɓa samun irin wannan matsalar ba sai a yanzu. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, WhatsApp ya kasance dandalin sada zumunta wanda mutane da yawa suke yin sa, kamar yadda wasu dan business suke yi, wasu kuma kawai dan a shaƙata, wasu kuma kawai dai dan zumunci suke da 'yan uwansu. Facebook kuma haka, mutane suna yin sa dan nishaɗi, wasu kuma suna yin sa dan farin ciki, wasu kuma suna yin sa dan business ɗinsu ta hanyar samun kuɗinsu, wasu kuma suna yi ne dan zumunci. Hakan nan ma Instagram, mutane da yawa suna yi don business, wasu kuma suna yi don su samu abin da za su ci abinci, haka ma wasu suna yi domin su rufa wa kansu asiri, wasu kuma suna yi domin zumunci. A yanzu nan duka waɗannan kafofin sada zumunta suka daina aiki a Najeriya. Mutane da yawa sun koka akan wannan abin da ya faru, domin kuwa mutane da yawa business suke yi a kafofin sada zumunta. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, a yanzu haka za mu iya cewa social media mutane da yawa suna samun kuɗi a kanta, domin kuwa idan za ka lissafa, wasu suna sai da feji a Facebook, wasu kuma ta WhatsApp suke yin business ɗinsu, siye da siyarwa. Amma a yanzu haka gabaki ɗaya waɗannan abubuwan sun daina aiki a Najeriya. Haka shi ma Instagram, mai sauraro ka san cewa mutane suna tara followers su je su siyar, amma a yanzu mutane da yawa sun shiga sun ga yaƙi. Wannan maganganun suna ta yawo a kafofin sada zumunta, kuma mutane da yawa suna so su san dalilin da yasa wannan abin ya faru, domin kuwa ba a taɓa samun wannan gagarumin matsalar a Najeriya ba sai a wannan lokacin. Da haka mai sauraro a yanzu haka za mu gaya maka abin da yasa wannan kafofin sada zumunta suka ƙi a Najeriya. Babu shakka mai sauraro, matsalar network ake fama da ita a Najeriya, domin kuwa ko cirar kuɗi ka je POS a yau ɗin nan ba lallai su cire ba, domin kuwa za a ce maka babu network. Hakan ne yasa a yanzu haka matsalar network ake fama da ita a Najeriya. Dalilin da yasa ma kenan Instagram ya ƙi, haka ma WhatsApp ya ƙi, haka ma Facebook ya ƙi. Don haka a yanzu haka mai sauraro, in Allah yadda Najeriya za ta gyaru, WhatsApp ya ci gaba da yi, Instagram ma ya ci gaba da yi, domin kuwa ka san cewa idan babu WhatsApp, babu Facebook, babu Instagram, ka san cewa dai mutane da yawa ba za su ji daɗin wannan duniya ba. Wasu a ciki suke samun na abinci, wasu kuma a ciki suke yin tallan business ɗinsu, kuma kaga ana siya. To mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan al'amarin da ke faruwa a yanzu haka na matsalar wannan network ɗin? Kamar yadda wasu suke tunanin cewa kawai an rufe ne, wasu kuma suna tunanin cewa kawai dai sabis ne babu. To kai mai sauraro, a tunaninka wanne ne gaskiya, sabis ne babu, ko kuma kawai dai an rufe waɗannan kafofin sada zumuntan ne, kawai ba a so a gaya wa mutane gaskiya? To mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka danna wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.